suka gama gyaruwa. Wallahi maman Asad ban huta ba. Mutumin nan kullum kawai kama min nono yake yana shan su yana min abubuwa. Allah ina ga yanki. Ɗazu ko sallar la'asar da wuri ban yi ba har kusan 5 saura. Ya ƙi fita an gaya miki yana can gaya miki sai ka kama nonuwa na yake. Sai tambaya na yake don Allah Zara ni kan me kika sha ne? Zara ka kika jikinki yanda yake yin kyau nonon ki sun ƙara girma kin gane irin waɗannan maganganu me sirri ne dan Allah ki faɗa min in wani abu kike sha wallahi ni zan baki kuɗi ki siya to kin san mu mata akwai mistake da muke harkar bin mata ɗabi'a ce ta dabbobi ɗabi'a ce ta marasa tunani ɗabi'a ce ta jahilai dan in mutum yana da ilimi ba zai dinga neman mata ba zai nemi waccan ba kuma ta hanya mafi muni harkan bin mata hanya ce ta dabbobi mazan da ba sa bin mata na jinjina muku mazan da ba sa bin mata Allah ya tsindama ku a aljanna Allah ya biya muku bukatunku na yau da gobe Allah ubangiji ya haskaka muku kabarinku mazan da ba sa bin mata jinjina gare ku jinjina ba kowane namiji bane wanda baya bin mata a wannan zamani namu kowa bunsuru ne bugu da ƙari na ƙara faɗa muku yawancin masu bin mata an ce dabbobi ne Tofa, tabbas wannan mata ta faɗi gaskiya domin kuwa harkar bin mata ba ɗabi'a ba ce mai kyau kuma ɗabi'a ce da ba ta kawo arziki sai dai talauci da kuma tsiya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ba don halinmu ba alfarmar shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk mai kan wannan ɗabi'a ko kuma duk mai aikata wannan ɗabi'a ta bin mata Ubangiji Allah ka shirye shi amin summa amin.